in dai aka sa fursuna a cikinsa sai ta shafe wata uku cir a ciki, sannan za a fito da ita a yanka mata sabon aikin wahala na tsawon watanni 3 kullum ba fashi. A ranar da aka kawo jaruma Ilela cikin wannan kurkuku wanda ake yi wa lakabi da mugun gida, Ilela tana ɗaure cikin sarkoki hannu da ƙafa, sai ta ga an shige da ita cikin wannan gida. Sai da aka bude kofofi 11 sannan aka iso wani babban fili inda dakunan fursunonin yake. Kawai sai Ilela ta ga mata Dakaru su 4 sun zo karbata. Nan take suka kwance sarkokin da ke jikinta, sannan suka tafi da ita zuwa wata kofa. Masu gadi suka bude kofa aka shiga da ita ciki. Suna shiga sai ta ga ashe ta koyina dakunan fursunoni ne hagu da dama burjik, kamar ba su da adadi. Kuma kowane daki daga cikin wadannan dakuna fursunoni guda 2 ne kawai a ciki. Sannan akwai gadaje guda 2 a kowane daki, dauke da shimfidu masu taushi, sannan da tudu. Sannan akwai wani karamin makewayi wanda ake rufe shi da labule. Wajen tsugunansu da ke cikin wannan waje tamkar kujera yake. Kafin a wuce farkon dakunan wannan rukuni da akwai wani daki guda daya. Wannan daki ya kasance na musamman kuma an yi shi ne domin shugabar Dakaru mata. Kujeru 2 ne kacal da kujera a cikin wannan daki. Nan take aka shigo da Ilela cikin wannan daki. Anan ne fa ta arba da ta shirgegiyar mace a zaune bisa kan kujera tana kallanta. Wannan mata tana dauke da karamin wuka a hannunta. Tana yankar tufa tana ci. Sannan ga ruwan inibi a gefenta a cikin kofin karfe akan wannan teburi. Anan ne fa aka zauna da Ilela bisa kujerar da ke fuskantar shugabar Dakaru. Bayan nan sai Dakaru da suka kawo Ilela suka juya suka fice daga ɗakin. Suka bar Ilela da shugabar Dakaru su bi kacal. Duk da kasancewar Ilela jarumar gaskiya ce, sai da kwarjinin wannan shugabar Dakaru ya sa zuciyarta ta dan buga, saboda ta kasance mace mai kamar maza, duk jikinta a murde yake, jijiyoyi burdin ta ko ina a jikinta, sannan kuma idanuwanta jajaye ne babu kyan gani, ko kadan babu annuri akan fuskarta, ko da hararan mutum ta sai hantar cikinsa ta kada. Shin kun san murmushinta kamar yake da fuskar fusataccen dodo? Ilela ta dubi wannan mata ta yi murmushi kamar ta ga tsohuwar kawarta, ba tare da nuna wata alama ta tsoro ko kuma shakka ba. Sai Ilela ta kai hannunta ta dauki wannan kofin karfe, ta tsiyayi ruwan inabin a karamin kofi ta kai bakinta, sai da ta kurba so 3 sannan ta gyara zama, sannan ta yi gyaran murya, ta sake duban wannan mata a karo na biyu ta ce, kin burge ni fa da biki hana ni shan ruwan inabin nan ba ni labari, menene dokokin ku a cikin wannan gida? Na san wannan ne dalilin da yasa aka fara kawo ni wajen ki. A lokacin da wannan mata ta ji wannan tambaya, sai ta bushe da wata iriyar dariya mai karfi, kai ka ce jaki ne ya fashe da kuka. Saboda girman muryarta. Iyake Ilela ki sani cewa suna na Barita, ba ni da tausayi kuma ba ni da imani. Ban yarda da kuskure ba, sannan kuma ba na lamuntar raini. Sa'ad da Ilela ta ji wannan batu, sai ta wani dan guntun murmushi, sannan ta ajiye kofin da take shan ruwan inabin, sannan ta dora gowar tufar da Barita take ci. Ta kai zuwa bakinta domin ta ci. Nan take Barita ta yi ta damke hannunta, ta murde Ilela sannan ta tura ta zuwa bangon ɗakinta. Ta hada ta da jikin gini. Ilela ta kurma ihu sakamakon tsananin zafi saboda murde mata hannuwanta da ta yi. A lokacin jita kamar hannunta zai cire. Barita ta kwace tufar daga hannun Ilela, ta sa a bakinta ta cigaba da ci, ba tare da ta saki hannunta ba. Kin manta na gaya miki cewa ba na son raini? Ko da jin wannan batu sai Ilela ta juya jikinta. Ta wani irin juyi sai gashi ta murde hannun Barita, kamar yadda ita ma ta mata da fari. Barita ta ji wani irin zafi wanda idan ta ce za ta kwace za ta iya samun matsala a hannunta. Al'amarin da ya matukar